Taskan labarai. A yau ne dai aka samu labarin bullowar wata cuta mai hatsari wadda cutar ta kan yi kisa ne cikin ƙanƙanin lokaci. Cutar akan ɗaukanta ne cikin iska, kuma alamun cutar sun kasance ne zaka ji zazzaɓi, ciwon kai da kuma tari matsananci. Domin kare wannan cutar a garzaya da kai mara lafiya asibiti. Likita, kuɗi ba kwahe ranka takar muka kai China karatu. Wallahi da ya je China karatu irin ya dawo wai ganin gida bai dawo ba, ko ya dawo da zazzabi, kaga jikinsa zafi ga ciwon kai ga waye. Ni da ba musamman da yake namun sa, muka ce to bara mu kai gurin likita ya duba ni. Har ta mura ma wallahi dan ce kwana gaba an ta sai Kaɗin dindin ya corona, dan kaɗin dindin ya corona, kai corona, dindin da corona, kai corona, dindin da corona. Wani likita wai me ya faru? Na ga tun da ya rubuce. Cuta ce likita. Cutar gaskiya da ba so in ga muku ita ba, amma dalili ya kamata ce na ga wata cuta ce ake ce mata coronavirus. Coronavirus fa? Wannan cutar da ake faɗa? To ku tsaya ku ɗauki mara lafiyan ku mana. Ku tsaya mana.